Amana TV don ci gaban al'umma. Lokacin da matsalar satarwa ta yawaita a Najeriya, musamman yankin Arewa, daga Guyana, an samu wata ɗaliba ta kwana makaranta sakamakon an sace mata waya. Matashiyar mai shekaru 10 ta kwana makarantar ne bayan an sace mata waya, an nemi ta sama ko ƙasa. Tunan ɗalibar ta samu ta cinna makarantar wuta, sai dai tuna abin ya ritsa da ita. Tuni jami'an tsaro suka samu nasarar kashe gobarar tare da kama ta, ita ma yanzu tana asibiti. Suna yanke shawarar cewa ita ma za a iya kama ta cikin wanda ake zargi, ko kuma ba lallai a kama ta ba saboda laifin da aka aikata mata. Allah ɗaya gari bambam. A Najeriya ma dai tunan matasa, a musamman a jihar Kano da ke yankin arewacin Najeriya, suka fara ɗaukar mataki irin na wannan. Idan aka kama masu satar waya da adaidaita sau, tuni suke cinna wa daidaitar wuta, matakin da masana shari'a a jihar suke ta jan wa matasa hankali akan su kiyaye hakan da illar da suke jawowa ga faruwar hakan nan gaba. Sau da yawa mutane aka bibi ra'ayinsu, suna bayyana cewa suna gudun cewa kada wata rana a koma yin sharri ga ma wanda bai satar ba don a cinna abin hawansa wuta. Illoli dai na da yawa a cikin faruwar hakan. Ɗaukar mataki, mutane sun yi ittifaƙin cewa ba shi bane hanyar mafita idan har ba hanyar mafitar da aka bi a farko ba. Tuni dai 'yan sanda a jihar Kano suka sauya hukuncin da suke kai, suka canza statement da suke rubuta akan wanda ake kamawa da satar waya zuwa ga 'yan fashi da makami. Wai idan ku aka kama mutum da fashi da makami, hukuncin yana da tsauri. Tuni ma aka gabatar da irin wannan hukuma karanta na farko a babbar kotu ta 3 a jihar Kano. Ku yi mana comment da subscribe a Amana TV domin kasancewa da mu a koda yaushe, don zarar mun ɗaura labaranmu da sauran shirye-shiryenmu don ci gaban al'umma. Amana TV.